Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Bidiyon mu na yau dai zai yi magana ne akan yadda za ka yi tracking na waya. Misali wayarka ta ɓata kuma kana buƙatar wayarka. So in ka bi wannan hanyoyin in Allah ya yarda za ka gane wayarka cikin sauƙi. Ko kuma a'a kana kiran wani ne misali a waya kana buƙata ku haɗu amma kuma kayi abun bai yiwu ba ko kuma network yana maka crack. So in ka bi wannan hanyoyin Allah da za ka je ka haɗu da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga cikin bidiyon kana cika ku da su ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura muku sabon bidiyo. Mun gode. So da fara abin da za mu fara yi, za mu fara zuwa kan Google Play Store. Sannan sai mu shiga. Yawwa, idan mun shiga Google Play Store sai mu je kan search. In mun je kan search sai mu ce phone tracker by number. So gashi nan ma ya fito mana kamar haka. So sai mu taɓa kansa. Yawwa, so gashi nan dai kamar yadda kuke gani shine a nan wajen. So sai mu shige shi. Yawwa, sannan sai ya ce mana installing nan. Sai mu taɓa installing. Yana download. Yawwa, to yanzu ya gama download. Yana mana installing. Yawwa, to kamar da yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana open. So sai mu buɗe. Yanzu yana searching. Muna jira. Yawwa, yanzu allow sai mu bashi dama. Ya ce mana mu bashi dama. So tunda mun bashi dama yanzu wannan waje ne wanda za ka sa number wayan da kake so ka yi tracking kamar yadda kuke gani. So yanzu zan gwada da number waya na. Yawwa, to sai nan kuma kamar yadda kuke gani wajen sa shekaru ne. Shekarunka. So sai ka sa shekarunka. Yawwa, yanzu bari in gwada da shekaruna. Yawwa, to yanzu na sa shekaru sai mu register nan. Sai mu taɓa nan wajen yin register kenan. Sai mu taɓa. So yanzu sako ya shigo bana a sama na locator kamar yadda kuke ji. So yanzu gashi nan sai mu taɓa kai. So yanzu zai kai mu har izuwa location nan. Yawwa, so kamar dai yadda kuke gani. So yanzu za mu zo sai mu taɓa view. Sai mu taɓa wannan location kamar yadda kuke gani. Yawwa, to za mu taɓa view nashi. So abinda za mu taɓa shine view. Kamar yadda kuke gani gashi nan zai buɗe mana location na wannan wayan. A gani gashi on naming road Yola South Adamawa Nigeria, ga percent na batir na, ga komai da komai na ya bayyana har da caji na. So sannan gashi nan akan satellite. So in kana so ka tafi kan Google Map ka je ka duba asalin locator inda yake. So abinda zaka fara yi zaka fara hawa nan view all locate. Kamar yadda yake gani nan wajen view all locate. Sai ka shiga. Yawwa, sai ka je view map kamar yadda kuke gani a nan. Sai ka shiga view map. Yawwa, to yanzu kamar yadda kake gani gashi na yanzu ya buɗo mana ga locator na inda nake na yanzu wayan da nake amfani da shi. So yanzu abinda za ka yi cikin sauƙi, kana so ka kalle shi a zahiri so a hoto.
So sai ka zo wato nan wannan wato hawa guda biyun nan kamar yadda kake gani nan wajen hawa guda biyun nan, so sai ka taɓa kansa. So sai ka zo wato satellite sai ka canja zuwa satellite, gashi nan kamar yadda kake gani, sai ka taɓa. Yawwa, so kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana wato asalin satellite inda nake na asali kenan, wato ta satellite yadda za ka ga hoton da komai da komai ga gani. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking, sannan ka danna mana share, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura muku. Mun gode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo.